فداك يا إمامنا دمائي وروحي فداك زكزكي فداك يا إمامنا دمائي وروحي فداك زكزكي من المؤمنين رجال صادقوا ما عاهد الله الرسول صادقوا منهم من قدانا فصابقوا ومنهم من ينتظر غاني دقوا يا زكزكي راسنا zaki mun rike ka kai kadai uba za su za mu bi ka mu har gaban gaba za mu bi wani kadan karamarsa ba wani mutum ba za ya ja mu don kudinsa ba zaki tsayuwa da gaskiya siffar kace farjini da juriya karamar kace jarumin zamani babu ce kuce islam alliye kuwar kace ya zagzaki rasne a kau da gaskiya da bindiga ko da karfin kashin buga in buga da ilimi da hankali za mu jijjiga tumfike yahudu islam zai daga zagzaki faɗa imamu mun yarda da kai ka kira mu abadan muna nan da kai rasu alkawar mun ɗauka a kai lokaci da rayuwar mu fansa ga kai ya zagzaki rasu ne shahidan mu fansar ka ne zaki dukiyar rasu ma mallakin ka ne zaki sun gaba da ransu sun gabata tintini mamanda na hurras dogarin ka ne zagzaki rasu ne zagzaki rasne fidaka ya imamana ba'i waruhi fidaka
shahidan mu sun cika alƙawari shuhada manda na hurras Hamza ya wuri ya shahid Abu Muhammad Mukhtari dan kwarai ya shahid shahid ya haya so bana da kokari ya shahid ya zakzaki zakzaki rasne ya qaidi rasne Sulaiman dogarawa haziki ya shahid Murtala dirai ba kai arziki ya shahid ya Salihu ba mai tamassuki ya shahid ya Salihu Uganda babban waki ya shahid zakzaki zakzaki rasne zakzaki zakzaki rasne fidaka fidaka ya imamuna ba'i wa ruhi fidaka zakzaki hafizu Kano mu jinjina wa arifi ƙoƙari da juriya baka ƙorafi Abdulkadir ka cimma hadafi ba a kai ga sayyadi ba sai da ka tafi ya zakzaki zakzaki rasne rasu shuhada na jan shumahadu shuhada Aidu Suleja wanda bai taraddadi ya shahid Ibrahim Junaid na jan shumahadu ya shahid kun ba da kariya Allahu shahid ya shahid zakzaki zakzaki rasne zakzaki rasne fidaka fidaka ya imamuna ba'i wa ruhi fidaka zakzaki Abdul Karim direba ma ya tafi ya shahid Unit head hurra sun samu tallafi ya shahid Nasiru Sa'ad Gusau bai da korafi ya shahid Sa'idu Lagos an masa kashafi ya shahid zakzaki zakzaki rasne bani mance shahid bici da kankiya ya shahid akwai nuhu digin rijal da basu gajiya ya shahid Ahmad Sabuni hedi nabiya ya shahid Umar PZ shahidin Husaini ya shahid zakzaki zakzaki rasne zakzaki zakzaki rasne fidaka fidaka ya imamuna ba'i wa ruhi fidaka zakzaki
Abdullahi ke di ka samu fa'ida ya shahid kai shahadar ka ta zamo cikin gida ya shahid dan su Muhammad Hamadu da Hamida ya shahid Haidara Umaidu Ahmad shuhada ya shahid ya Zakzaki Zakzaki Rasne ya Qaidi Rasne Tahida wasila jarumar gaba ya shahid injiniya ma boyai gaba ya shahid inuwa jalabi ba za ka mantu ba ya shahid Ibrahim Abuja yayi gaba ya shahid Zakzaki Zakzaki Rasne ya Zakzaki Zakzaki Rasne Daka ya imamana Ba'i waruhi fidaka Zakzaki Ya rijal kar ku nuna sanyin jiki ya rijal yunkura gwiwa makiya tarnaki ya rijal kun zamo abin alfahar ga Zakzaki ya rijal ko da yaushe ku sashi yayi farin ciki ya rijal ya Zakzaki Zakzaki Rasne ya Qaidi Rasne ku ne jiya da yau da gobe ma da ku ya rijal ma'assasawar imamu ba a kau da ku ya rijal daure ku jure komai ayi da ku ya rijal gajiyar da wanda ke nufin ya kau da ku ya rijal Zakzaki Zakzaki Rasne ya Zakzaki Zakzaki Rasne Daka ya imamana Ba'i waruhi fidaka Zakzaki ita hasada anaiwa wanda yayi fice ya rijal toshe kunnuwar ku komai za a ce a ce ya rijal ya rijal ku kauce wace ce ku ce ya rijal ba da amsa kawai hurras a aikace ya rijal ya Zakzaki Zakzaki Rasne ya Qaidi Rasne fikirar gwagwarmaya ku zauna a ya kai rijal kar ku ci amana halin munafukai ya rijal kar ku soki muminai ku yi ta kai ya rijal juriya sabati ku nema wa kai ya rijal Zakzaki Zakzaki Rasne ya Zakzaki Zakzaki Rasne Daka ya imamana Ba'i waruhi fidaka Zakzaki
Farida Habiba kin ketare gada Ya shahid jarumar Kudus Aisha yar kuda Ya shahid yawan su bayyiwo na ambato guda guda Ya shahid salaman alaman ittaba al-huda Ya shahid na shuhada Zakzaki